Masu kallo da sauraron tashar mu Hasa Ali da wannan lokaci, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Muhammad Awwal Sulaiman ne ta cikin wani sabon shiri na musamman. Lallai a wannan rana shirin ya ci sunansa na musamman domin kuwa muna tare da wata baiwar Allah wacce a farkon rayuwarta mace ce mai jin magana da kunnanta lafiya lau har ta yi aure har ta fara aife-aifenta ma da kunnanta. Amma daga bisani kuma aka wayi gari ta zamo kurma. Amma za ku ji labarin tiryan daga bakinta. Da farko muna miki barka da zuwa. Wa alaikum salam. Madalla. To zan so ki fara da gabatar mana da cikakken sunanki. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Sunana Mariya Ado Bello. Na'am. Kuma ni haifafiyar karamar hukumar Gwale ce. Na'am. A cikin wata unguwa da ake kira ta Waruri, amma ana mafi yawanci suna ke da unguwar da Durmin Sambo. Ana aka haife ni. Na'am. A wace shekara? An haife ni a 26 ga watan 6, 1966 aka haife ni. Lallai kin sha ruwa. Madalla. Kin yi karatu na addini da kuma na boko? Alhamdulillahi. Na yi makarantar boko inda da makarantar boko a firamare a Isani. Na'am. To amma ko da ban daɗe a makaranta na yi saboda kasancewa ta ni ce auta a gidanmu. Mahaifana sun haihu da yawa amma Allah ya bai ba musu tsaya ba. Sai ku haihu inda aka haifi babban yayanmu tsohon siya mai doguwa dai Garba Ado. Shi ne babbanmu. Sai kowace take bin sa ita ma mace ci birki. Sannan ni ce karama a gidanmu. To wannan soyayya ya zama to saboda iyayena sun haifa da yawa sai zo to kuma ni ce karama a gidanmu. To iyayena suka duso. To an samu matsalolin da suka faru ne a lokacin da ina karatu a makarantar firamare. Saboda ne ina karama ba mai yawan tsalle-tsalle ce da guje-guje. To lokacin da mun fita break kowa ya gama tamso ni ba na son doka. To a guje na gama abin da ke sanda kofa aji mun zo in zauna. Inda daga aka da kararrawa zai shiga aji da ba da son doka. To cikin ikon Allah to lokacin nan yara da muke aji ɗaya da su sun cikin aji suna bal. To ya aka kyawar kofa aji ya kare. To kawai sai faduwa kai da. To inda ya fi samun kai. To kuma da talar sha'adin yara a guje sun garzo gidan su ga mahaifiyata. A yi an fa samun kai a makaranta. To ita kuma kafin ta zo makaranta an riga an ɗauke ni a tafi da asibiti. To daga asibitin da aka wanke ma ka samu gudu sai aka kawo ni gidanmu ita wata da makaranta. To sai aka yi mata ta haƙuri ta koma gida za a kawo wani gida. To wannan rauni da ta gani sai ta ce ta bata yadda ba zan kuma koma a makaranta ba. Shikenan. Za a kashe ni. To ya na yi kokari ya haifta amma ina sau da ganin ba yaran da yawa a gabata. Domin da aka yanke mu karatu ke nan bai karatu ni tsawo a makarantun boko ba. Na samu aji 3. To daga nan inda a mahaifina ya rarrashe ta sai aka dawo bangaren Islamiyya. Na'am. Yawwa a na karo fusu da a makarantar Malam Aminu Kano. Da ake cewa da gwadon Nura Haifi da Islamiyya. To a nan da karatun Islamiyya a zuwa inda daga makaratu. Ilimi ba aka bani ƙananan yara da koyar su bangaren Arabi a cikin. Har ma kin karantar kenan? Ƙananan yara. Na'am. Sai kasu da aji na ne ma da koyar su. Da kuma sai da aka yi min aure. To wani karatu mai zuwa ba na sami boko kuma na sami Islamiyya. To zuma shi nake ba na fi ƙarfi a Arabic. Wato kina kamar yar shekara nawa aka yi miki aure? Gaskiya ina ga yanzu na yi shekara kusan da lokacin mutuwar Malam Aminu Kano. A lokacin nan an tafi hutu mutuwar Malam Aminu Kano da kuma aka yi min aure ina jin za a shekaru kusan 40. Da aurenki. Lokacin ke kina yar kamar shekara nawa? A lokacin da aka yi min aure zai shekaru 16 ko 17 aka yi min aure. Na'am, shekara 16 zuwa 17 aka yi miki aure. To, kin koyi karatun addini wato na Alƙur'ani da Arabic tun lokacin kina ji. Za ki iya karanta min aya 1 ko 2 a cikin Alƙur'ani?
To ɗan karanta mun in ji. Na yi makaranta allo. To ɗan karanta mun in ji. Bismillahirrahmanirrahim. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق السبع السماوات طباقا ما جرى في خلق الرحمن من تفاوت أجعل بصر هل ترى من فجور Masha Allah. At-takbir. Allahu Akbar. To madalla. Bayan kin yi aure, kin haifi 'ya'ya nawa kafin kika samu wannan larura ta zama kurma? Na haifi 'ya'ya guda 4 na haifa. Da kunnen ki lafiya lau. 'Ya'ya guda 4 kafin su kurma. Yara 4 na haifa. Na'am. To bayan kin zama kurma 'ya'ya nawa kika haifa? Bayan na zama kurma na haifi 'ya'ya 6. Gaba da haihuwa ta 10. Haihuwa ki 10. Na'am. Yaya aka yi kika zama kurma? Na zama kurma ne a sakamakon zazzafin zazzabi da na tashi da shi. Na yi zazzabi na tsawon kwana 5 inda aka yi min allura da magunguna. To kuma bayan wannan zazzabi a ranar na 5 wani shi ta ci zazzabi mai ƙarfi wata kai ni ban iya wuku ban na kwance. To bayan na kwanta shi na ga yarinya ta yi da lokacin sallah yayi sallah azhar yayi ta tashi ni. Da kuma ikon Allah da kaina sai da baka ji ana kira ni sallah azhar. To ina nike da niyyar in je in alwala han sallah. To kuma daga sun sai juwa ta dauke ni sai da kwadi. To da na faɗi sai aka ɗauko ni aka dani ka shiga to shi kenan ba samu da ke faruwa ba. To amma na samu labari bayan na samu sauƙi an ce sai da kwana 40 ba ɗaya ina bacci. Kwana 40 ba ɗaya ina bacci. Saboda ana rubuta da wasu da ba sallah daban ba. Ake rubuta na samu sauƙi a gaya min ramu sallah daban ba. To tafiya a tsawon kwana 40 ba ɗaya. To haka ina kwance aka ɗauke ni. Aka yi na asibiti aka yi na kai to yadda mahaifiyata ta ga cewa to me amfani ga na asibiti sai ba mu allura ake taimako kuma ni bacci nake sai dai kansu lokacin bani magani yayi a dauko magani a bani amma bacci nake ni ba san komai abin da ya faru a wannan lokacin ba a wannan kwana 40 ba ɗaya shine cike da Allah ina bacci kuma sai na farka ba ma ko a tare da ni a ɗaki nake kwanci. Kuma sannan akwai jaririya da haifa kwana ta 55. To a wannan shiga wannan hadi matar yayana ta gabata ta ga arena ta. To ba wani lokacin kwana 40 ba da shi sai na farka sai kuma daga ni da kare. To ne ko ne tashin zauna da kasa. To kuma ce ko a da kuma da na matsa sai je wondo kawai sai take tika sun biki sai. To kuma abokan zama na suna kasa tare a bene nake sai suka mu yau ai ga Mariya sai ga Mariya sai aka tafi a guje. Sai kwa ga na tsaye sai na kuma sai kuma da ni akan sauni dai to ga ne sannan ne da tun ba ina hayana sai aka kira wasu aka ga yawan mijina aka ce zo ga ni na farka shi ma zo ya gani to sai na tambaya na ce mijina ya akai daga ka karami sai ce na rami ne sai karami kuma yaya sun rana ce su rami mama ba in musu wanka sai mahaifiyata ta yi ta ci wani hane masu waka to anan da fashe da kuka da ta kuka da an ga na bacci yaya na ba in musu waka sai mahaifiyata ta ga min a hane musu waka to a ran nan ne ni da san akwai wani abu da ya fara kai na amma kwana da ba su komai ba komai ba ne ba. To masu sauraro kun ji yadda aka yi wannan baiwa Allah da take da kunnuwa ta take ji rangadadau har ta haifi 'ya'ya 4 daga bisani kuma Allah ya kawo mata wannan jarabawa bayan zazzabi na kwana 6 da kuma bacci na kwana 39 wato kwana 40 ba ɗaya kenan ta farka. To bayan kin farka daga wannan bacci har kin yi magana da mahaifiyarki kin yi magana da mijinki ke cewa ya rame ya aka kika rasa kunnanki? To a lokacin da na ma mahaifiyata cewa yaya aka yi na gasu da sun rame wasu mahaifiyata ta ga min
da ce mata ni so wato wannan bacci da ni sai ga kamar daddare ka kwanta gare waye haka da gani kuma na gaya mahaifiyata ai bai sallah azhar ba da ce bai sallah azhar ba sai baba ta ce sai ta ba ruwa sallah azhar sun sa ina bace ba ta ce ni ba sai baba ta ce ganin na bacci shi ne aka ce a banni in bacci saboda samu saukin wannan ciwon kai da nake sai ce a bani ruwan alwala sai mahaifiyata ta ce fara yin waka to bayan an ji ruwa ka ce ko ba zan iya tashi ba ba komai na rami ba kuma da kace sai ba ta ba komai ba ta sai kai wani abu ta ne lokacin yayata ita aka ce taimaka ta yi waka aka yi waka aka canza maka ana aka ba ruwa ne a ruwa kuma bai ta sai ma bikin ya da wani sallah sai mahaifiyata ta bar shawara aka yi sallah a zaune to aka ni sallah a zahar sai kuma da sallah lasar to kuma daga kowane lokaci kuma wannan an jima kuma sai kuma kamar mai firgita da daga kamar na firgita to sai ya da haka mahaifiyata da gaya wa mijina sai aka ja kira wani likita shi ma da zo ga abin da nake yi sai aka koyi min allura to a nan ma sai da kuma kwana biyu na bacci kwana biyu ya ce kwana biyu ina bacci bai mu allura ya ce ka ta taɓa ni ai adini zan bacci da kaina da farka shi kenan to yadda ya zo yi min allura da kwana biyu ina bacci wanda kana sai na farka to da sanar bayan da farka to shi kuma labari ya ji kowa ai Mariya ta tashi Mariya ta tashi to mutane kowa yan uwa da kan sai aka zo mana to amma yi magana ba na ci ne magana sai to ba jam dake cewa ha sai to gome dake cewa sai wani ya zo ya kasa gonarsa a wani na sai jam dake cewa ne kuma fushi ya za ni ina magana da karfi ko ce ku ce ni ba to da ya karfi da kake so ba kwari ta to sai ce ba ci ba to a hakuri da hakuri kuma ana zuwa to yara na sun zo sai sun go sai ga musu abin da so akwai ina so to su ga mahaifiyata abin da duke so to sai ayi ma amma ba tafiya babu ba na tafiya kawai ina zaune amma zan iya kwantawa zan tashi zaune amma tashi babu ita ma jaririya ba ko ba ne ita ba tana hannun matan wana ta har zuwa kusan mako biyu to shi kuma haka sai na ce a sako da ni kasa saboda addini da ke sai aka sako da aka mishin fada to ya ga kuma rarrafe da aka ne ke tafiya da in je can amma tafiya babu to a hankali a yana shi kuma zo gani sai ta dake da kuma rini asibiti ba biya da ciya to jayayya ita da shi so shi ba sa maganin Hausa mahaifiyata kuma ta ce da su wani abin maganin shi kuma bai da to da yana shi yi umarni aka dauke ni sai aka tafi ni asibitin Nasarawa yace aje a yi cajin lafiyata ina kai na asibitin Nasarawa suka sa na cin wannan daki ne suka gama tsinjin da su aka rufe da ni dan su aka sa wani injina da ni to aka ba wani abu a hannu aka ce idan na ji motsi to wannan abin da ke barin hannu na idan hannun da kunna dama na ji to dan wani abu idan kuma akwai na hagu da zai dan wani abu to aka gama aka fito da ya aka gaya masa aka ce mai aka ce suka yi ba su ciki na ban ciwo ba amma dai na ce kai fulle da ke mu ciwo don aka rubuta magunguna aka ce mu da gida ba wata ciwo sai kuma aka kawo shawara mahaifiyata aka bashi akwai wani asibitin matala akwai babban likita to yadda shi kuma aka duki aka bi asibitin matala haka na asibitin matala shi ma inda ne likita ya rubuta mun magunguna isha sati koma wallahi ba mata ba akwai magani da aka rubuta mun da sha wallahi bai sai zolla ba kai da aka saka huwa da sabu kan bai yi guri saboda shin kwakwalo cikin kai na ni suki jona ba shin kanki kuma abu ne kamar su sun suke yawo a kai ba za ki iya zaunawa ba kanki na ƙasa sai da miji la shigo daga kai na aka saka huwa na a sama ya lafiya cikin kai na nake mu ciwo kawai ina zauna sai ji kamar kaso na kai na yakiya to daga nan za na koma asibiti ta yi na koma asibiti na gudu daga gida na ya yi kowa ta gudu ya ce ba gani da ba na gudu saboda sau rikici ba da ba da kuruta to dai har na yi fahimci cewa maganin yana da matsala ko na abin jiwo sai kuma komawa da ne asibitin sai shi wannan likitan gida sai ce jin zo da wani to shi ne zo na ga yana lokacin da shi ne shugaban karamar hukuma na gwade da zo na gaya masa sai ce to ya gudu ba za mu je da shi to kuma muka zo suna ta magana da likitan
ni ba ji nake ba kallon su nake. Can kawai sai ji na ce ta so mu tafi. Kawai sai na fara kuka. Sai ji shi kenan baba na ba ni kuɗi ba na daina jin magana. Sai ce ya haƙuri. Saboda na kira su da baba su na kakamu ne mahaifiyar mu ta kira shi da baba. Amma sunan sa Garba. Kuma da kai mai kiransa. Sai kenan ni na daina ba sai ce ya haƙuri zo mu je. Da bayan mun da gida sai gaya mahaifiyata. Saboda likita ya duba kati na ya gama abubuwan da ne amfani da su. To ina ganin babu wani magani duk wanda za a sake rubuta masa sai da bin yi haƙuri za a sai min ya je ƙara sautin magana wanda zai sa wa a kuni na magana ko abin da ya faɗa zan ji ko abin da faɗa zan ji yau mahaifiyata wannan bayani. To ya tuma mahaifiyata da fara kuwa sai ya na yi lashe ta idan ta yi kuka to za ta ƙara min ƙarfi. Saboda haka kamata ta karfafa zuciyarta ta lashe ni wannan abin an sai mun sun yi magana da kowa ko kowa zai wani magana to da wannan to cikin azumin duniya ban mata ba sai yana yi kirana sai ce to za mu tafi da shi umara idan mun je a can Saudiya za a sai min wannan abu idan abin sai na kawo da shi saboda me sai dai mu tafi aikin haji kuma a sai mu dawo da shi kuma sai dariya saboda akwai ƙarfin ƙauna tsakanina da shi saboda ba mu da yawa a gidanmu kuma shi tun na gama tun ranar da mahaifiyata ta haife ni mahaifinmu ya ba shi amanata da ya wuce na shiga makaranta ni kamar yadda na san wahalarsa ba san wahalar mahaifina haka ba saboda shi kamar shi ne a matsayin mahaifina rayuwata komai tana hannunsa shi ya rere har zuwa aure neman aure saboda haka ne ba shago da mahaifina bacci na shago karki kuka baya ba tafi wanda muka tafi sai ya biya min ni da yayata sai muka tafi Saudiya to bayan mun je ya hada ni da kamsu din sai muka tafi muka je kwanan mu 8 a Madina gaba daya aka je ni iji aka sai min yaje ƙara sautin magana wanda nake amfani da shi bayan mun gaba ita kwanan mu 40 ba biyu muka dawo kada gida kwarin ba biyu aka so daga nan aka siyo miki injin ƙara jin magana kina jin magana sosai ina da aka siyo saboda yana amfani da batir a kunna mai da ake sa da shi to ranar da kuma aka siyo ci to ma ce muka zo masallacin Madina aka ba da hudufin sallah kafin ayi sallah wallahi gaba daya sai dingaci na kaman mani kamar ba duniya nake ba saboda wura da kiran sallah na mata kawai sai da je ayi kiran sallah kawai ana da su kusa kuma sannan akwai da shi ne mahaifiyata ta rasu kwananta kuma 18 da rasuwa na tafi maka kuma ina tare da juna biyu ciki a tsohuwa ta 8 na tafi maka kuma ga mahaifiyata ta rasu saka da bani shi lafiya a nan da fadin masallacin Madina ne ta kuka ne tuka mahaifiya ya ta dago ta lashe ni ta ma tana kuka da mu da kitan ba ta mai falsiya ai kurma ce ne amma yanzu wannan abu ga sai shi ne yanzu da ita to an muka sallar juma'a a masallacin Madina muka kuma muke da shi ne wannan abu kika ci gaba da amfani da shi to madalla masu sauraro kada ku je ko ina bari mu je hutun takaitaccen lokaci mu dan sha ruwa sai mu dawo mu dora a daidai da dorawar ta dace To madalla masu kallo da sauraronmu barkamu da dawowa a wannan shiri na musamman tare da wannan baiwa Allah mai bukata ta musamman mai larurar kwaramta wacce ta zama kwarma bayan ta yi aihuwa 4 da lafiyarta. Kafin tafiyar mu hutun takaitaccen lokaci ta ba mu tarihin rayuwarta inda aka haife ta inda ta yi karatu har ma ta rera mana karatun Alkur'ani. Kafin daga bisani ta zama kurma da yadda aka yi ɗan uwanta ya taimaka mata ta fara amfani da injin ƙara sauti. Yanzu bari mu ji bayan ta zama kurma yaya mu'amala ta kasance tare da mai gidanta, 'yan uwanta da 'ya'yanta. Mariya bayan kin zama kurma yaya mu'amala ta kasance tsakaninki da mai gidanki da 'ya'yanki da kuma ƙawayenki da maƙota waɗanda ake rayuwa da su. Alhamdulillahi. Da farko lokaci da zuba kurma
yan uwana da kowa bai ji daɗi ba. Saboda ni tun kafin zama kurma Allah ya sa akwai kafin soyayya tsakanina da familin dina. Kasancewa ta a gidanmu ni auta ce ko mahaifiyata ta nuna min ƙauna. Mahaifa na suna min ƙauna sun ja ni a jiki. To ganin soyayya da iyayena suke musu yutu su ma ƴan uwansu suka ta su samu da suke so. Saboda haka ni a cikin family dina ne mutunci ne ta kowa. Ko da zama kurma mutanen unguwa kowa ba wata matsala da samu game da su kowa sai dai a daina abin da na sama. To kuma an zo kamar da za a hidiri a baya a yi wasa da zatun su kuma wannan babu. Da ma yawancin ƙawayena wanda muka taru su tun muna yara wanda har yanzu wasu suna nan. Har muka tsufa yanzu muna tare da su. To amma sun zo sai na ba su takardar su rubuta mu sai sun faɗa saboda mutum wahala za su sha. Ni kuma ban magana bai baye ba. Sun rubuta mu sai karanta da sai ba su amsa da baki. Da aka biya da sai. To amma mijina da shi har yanzu wannan shi da bai magana da ni ba. Har yanzu mijinki bai iya magana da kurma ba. Da jagorancin yayana wanda zai gaya musu su musu su gama wanda yake ne. ‘Ya'yanki sun iya. Yarana sun iya. Amma shi bai iya ba. Wallahi bai iya ba. To ai ka sani sauran sa shi da waje ne. Safi ya fita. Dai ba bacci. Sai ba zai dawo. A baya da kodin sai muna tare da su. Idan akwai abin da yake bukata ki mai kuma babu yara, ya za a yi? Idan na bukatar wani abu. Shi wala sai dai yau kasa. Ya fi da ba je zan ba sai ta shi abinsa. Baya damuwa. Kuma ƙauna da shakuwa da ke tsakaninku tana nan. Alhamdulillah tun muna yara mahaifiyarsa tana nan. Babana da babata suna da muka yi aure amma ban sami shi tare da mahaifinsa ba mahaifinsa tana nan muka yi aure. Muka aure shi kuma wanda ya haihuwa 10 muka samu da shi. Yanzu haka ina da jikoki 11. Yana da jikoki 11, ‘ya'ya 10, jikoki 11. A gaishe ki. Masu sauraro kuna ji yadda tattaunawa mu take kasancewa tare da Hajiya Mariya mai bukata ta musamman da ta samu matsalar kurumta bayan ta yi aihuwa 4 a rayuwarta. Kuma kun ji yadda mu'amala ta kasance tsakaninta da mai gidanta, ‘ya'yanta da kuma iyayenta bayan ta samu wannan larura ta kurumta. Hajiya Mariya, bayan kin zama kurma, na ji labari kin yi shugabanci a mataki daban-daban na masu bukata ta musamman. Ya abubuwa suka kasance? Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Allah mai yadda su. Wato lokacin da na zama kurma kowa ya shiga da mai hannu kaina. Wani da na shiga cikin wani sauyin rayuwa. To amma cikin ikon Allah ashe akwai wani abu da Allah yake nufi. Farko na zama kurma babba da ma'amala da kurame ba. Sai lokacin da wata bibiya makociya ta ta bani labari na yi maulidi bai bai. Bai bai suna yi maulidi. Bai bai suna yi maulidi. Sai da ce ya ce mijina zai je kallon maulidi bai bai. Shi ma sai yi mamaki. To yadda ne kokari da kaina na ce to zai je maulidi bai bari ban ba da gudunmawa ta. To sai lemu da rike hannuna sai ce muje. To yadda muka ci kuma ya bayi ni tu sa ta wani wasu ba mu suke cewa ba. To haka kawai ganin na magana su kuma da aka ce wa zai magana kawai makociya ta wasu ta nuna ni sai aka rubuta sunana sai aka ci wata shi bayani. To abin yi magana su ba da baki nake magana. To yadda ne me yake tsaye ina magana da baki su masu gudu su suka samu dake cewa amma bai samu dake cewa ba. To haka dai aka yi wannan maulidi daga aka gama. To bayan na dawo gida babu mako ɗaya ba sai kuma aka yi min aiki cewa wai akwai wata makarantar kurame da ake koyewa da rana. A nan su doka gami don gwade. Wasu sun gaya wa shugaban makaranta wacce da ke koyo da su ba sa fahimta abin da yake nufi. Wasu na son zo koyo da su. To yadda aka kamo wani takarda na karanta sai ne dariya. Da su tun da bin yamar su ta zo koyo da su. Ni da bakin da ke magana su kuma bai baye ne. To sai na ɗauki wannan takarda ba mata sai da sami yayana. Da ce wata takarda aka kamo wanda koyo da bai. Sai su ke kike masu sha biya magana su ba. Sai cuta yanzu abin da za a yi kokari in bincika idan akwai makarantar kurame manya kamar ni. To in zo in gaya masa sai ya kai ni a koyi da ni magana su ta hannu. Sannan kuma sai in dawo in zama maka ko shiga makaranta a koyar da su.
To inda ne bincike sai aka ce ai babu wata makaranta sai dai tudun Maliki. Ko makaranta wannan ta yara cewa matan aure. Sai aka ce sai dai in je makarantar Shahuci, makarantar Baban Ladi in shiga nan in zauna aji a koyar da ni. To a nan na yi da zan yi wannan. To sai zama to akwai kuma kurame wanda suka fi kusanci da ni. To su kuma suna wata makaranta ta kuma Asabar da Lahadi a cikin makarantar Datti Ahmed Iswaruri. To wannan kuma makaranta ce ta ranar wata safe. To wa'annan sai suka yi rinjaye su wa'annan ba sai dan tafi wancan ɓangaren ranar koyi ba sun fi koyi ɓangaren sabon koyi. To ana su ba sai da suka yi ta rikimu a junansu. Da kuma ina da shawara zan tafi makarantar Baban Lado saboda fama hannun da ya ba yadda zan magana da su. To ana cin wannan sai kuma watan azumi har ya shiga. To inda nan ma sai aka gani ana tafsiri na bebaye a cikin waccan makaranta Asabar. Sai na tafi waccan makaranta ta Asabar da ta zauna daga yaya ake yin tafsirin bebaye. To sa'a akwai shugaban ƙungiyar wa'azi da kurame na Kano. Ana ce sai Malam Shu'aibu Lambu ya zena ni. Shi ne shugaban ƙungiyar addinin Musulunci ta kurame ta Kano. To ya zo gurin tafsirin. To shi yana magana yana faɗa da baki yana faɗa da hannu. To anan na fahimci abin da yake faɗa da hannu saboda na faɗa da baki. To inda da koma gida da ke ba mai gida na labari na je. Haka su suna yin magana akan cewa idan ka mutu mala'ika zai zo ya tambaye ka wane ne ubangijinka wane ne annabinka yake ba mijina labari. To yadda na ce na ba shi labari shi ma yi mamaki ko da bai gani ba. To washe gari kuma koma tafsiri. Da haka aka gama tafsirin kurame aka yi hutun sallah. To da aka yi hutun sallah bayan an koma hutun sallah shi ne dai wasu yadda shiga makaranta da ke zama a cikinsu da ke kadai da su koyo da su. To daga nan haka to ni kuma sai da nima a makarantar sai da sa hannu da ke koyo da su da koya musu alwala da koya musu yadda ake sallah da koya musu yadda ake waka. A yanzu haka wannan makaranta na hannu da kamar shi ma shugaban makaranta a yanzu haka. Kina karantarwa? Ba ko uku ba dai maulidi a makaranta. Kuma ba ta gayyace ni ba. Ba ta gayyace ni ba, ba ta gayyace ni maulidi ba. An yanka kaji an ci banda ni. Allah sai dai kai hakuri Allah kai mu shekara mai zuwa. To amin. Da Allah za ka. To shikenan. To ya aka yi kika shugabanci ƙungiyar kurame ta Gwale da kuma har ta jihar Kano? Alhamdulillah. Da farko na shiga wannan makaranta a nan ne na haɗu da kurame daban-daban. Inda da farko shugaba na kurame na karamar hukuma. Inda ya nemi tsaya takara a matsayina na shugaban masu bukata ta musamman lokacin mai ɗin Gwale. To akwai wata gurguwa da ta fito da ke neman mukamu. Ni kuma kurma na fito na nema. To har zuwa ranar zaɓe ta zo inda aka ce za a yi zaɓe na itinki za a yi. Layi kenan za a yi ba. Da layi da gida ake. To muka da kurame sun zo da yawa. Ita sai ta tsorata da ni. Sai ta yi gani cewa kamar ita ko a yi zaɓe ba za ta ci ba. Tana ganin ce zai ci. Kuma ni ma tsorata take saboda ita ba na ga guragu amma ita ba tsoro na take. To da kanta sai ta kirawo shugabannin zaɓe sai ta ce ta janye. Amma a ba ta matsayin mataimakiyata. Ne shugaba ta zama mataimakiyata. Da nan da aka yi sulhu sai aka tsaye da maganar gidaya. Sai aka ce ta janye amma sai ta rubuta ta sa hannu. To da rubuta aka ba ta takarda ta rubuta aka rubuta takarda aka ba ta sa hannu. A matsayin ta jage ta ba za ta zama shugabata. To yadda ta zama shugaban masu bukata ta musamman da karamar hukumar Gwale da kuma wani gurguwa ta zama taimakiyata a yadda da ja ragamar shugabancin su tsawon shekara 8. To bayan ma kafin kai shekara 8 wata 3 da bani wannan sai kuma aka ce shugaban kurame in ƙungiyar kurame ta Gwale lokaci yayi. Su ma za su tsaya za su yi zaɓe. To a inda mata kurame suka sai mun fam. Suka bani na tsaya takara a nan kuma inda ni ma da lashe zaɓe na zubin shugaban kurame mata ta Gwale. To a nan ina rike da masu bukata ta musamman a Gwale
kuma ke ce shugaban kurame. To idan na rike su ma wannan na shekara 8 wanda ba da shekara 8 to daga nan na tsaya. To bayan na shekara 8 za a canza zabe sai sun ja mukami sai na zama sakatare ƙungiyar kuraman gwade. Sai na bar shugaban mata tun da shekara 8 sai na rike sakatare ƙungiyar kuraman gwade. To ana cikin wannan to shi ne suwa galadimin kuraman Kano sai muka haɗu da shi a wajen wannan da inda shi kuma muna ganin cewa ina magana kuma sannan na da ilimin addini saboda wani abu taro in ya tashi ana cewa shugabannin makafi su yi addu'a guda gobe sai a su kurma babu to a inda yi wa Allah gode haduwa ta da shi inda shi kuma rubuto takarda daga majalisar sarki kuraman Kano aka kama takarda idan na yi da za a bani sarautar mata kurame ta Kano a kamo takarda. To bayan na karbi wani takarda sai na gaya wa wanda ya kama sai mai gida na zo na shawara da shi idan abin da ya ce to zan ba da amsa a rubuce a kawo. To da waje na gaya masa na nuna masa takarda da kan sai cutun samu wana ma bayani waje da kai masa takarda in karba karanta a gani sai cuto ke mace gani cuto a shi miji na tuno goka ne sai cuto ki je zan neme ki sai ka bi takarda hannunsa. To ni kuma ya karɓi takarda ka ba kuɗa akwai kurami wanda haka muka dasa sabar su manya inda ya kira su nemi shawara bakin saboda su dade a cikin su suka san halin su kuma ni na san shugabanci akwai wahala kuma sama ce zabar shugabanci gaba ɗaya Kano wani garmu hukuma ma na ake akwai kwari to kuma Kano ya to da suka bani cewa babu wata matsala abin da suke so da ni in kiyaye da shi idan na karɓi wani shugabanci tabbata a wannan haƙƙin al'umma a kaina kuma Allah zai tambaye ni abin da ke so da ni ya zama to da abin da ya shigo hannu wanda aka ce na al'umma ne in tabbatar da cewa na kira suna ba su haƙƙin su saboda ko mene da kake nema a duniya to ka tunanin makomaka ko ba ka ba mata ba kun tsohon shugaban kurame na Kano a ce musu Awwal Ibrahim Gwammaja ina da cikin wani da shawarar su. Akwai kuma wani ana ce masa Aminu Muhammad shi ma dan unguwarmu ne adakin babu shi na yi wasa to shi ma da kira sai ni shawararsa to wanda suka bani shawara da kafin ya na kira ni shi ma inda ya ce shi ma babu kuma ya karba shi ma shawara ya bani kwatankwacin taso to da san nan da rubuta gada da kugula da mai kuraman Kano su wanda amince to a lokacin nan ina da juna biyu sai aka ce a bari na haihu idan na haihu ranar suna sai hada da suna da kuma amanda na da sarauta to inda bayan na haihu cikin ikon Allah kwana 3 ma yarinya ta koma kuma ban da lafiya bayan na haihu ban da lafiya kuma jariyar ta koma kwana ta 3 to sai aka daga wannan bikin na da sarauta a zo aka ce abu sai na samu sauki shi ne bayan na samu sauki na samu lafiya to shi sai aka yi madadin garkuwar kurama Kano mata kuraman Kano. Allah ta mace garkuwar mata kuraman Kano. Yanzu haka. Na'am. To a waɗanne ƙalubale kika fuskanta bayan kin zama kurma da kuma shugabanci da kika yi? Siyaka. Wallahi ni da kaina sai dai ne daga kamar ma na haji shugabancin mace saboda kurame suna da wuyan fahimta. Musamman bebe. Wanda baya magana kenan kamar shi kawo suna na kurma idan na magana amma bin shi ne kuta wanda baya magana saboda wallahi ban mata ba a makaranta ina tashi ina wa'azi kamar misali na ce Allah ya hana zumbi wani ya shigo kai nuni Allah baya so Allah ya nafi wallahi kawai sai ya tafi da kuka ko sai da wata ka tafi lokacin da ke ne sai na ga ta fita sai na bi ta na ja wadda ita nake ba ni na faɗa ba abin da garanta ne da faɗa to kaka mai wannan sannan bayan na zama shugaba ka san kowane mutum dole zai haɗu da mutum wanda ke son sa za ka ga mutum yanzu lokaci ɗaya za ka ji kana son sa akwai wanda kuma za ka haɗu shi tsawon lokaci sai ka ga akwai rashin jituwa a tsakanin ku wanda kamar soyayya Allah shi ke sata a cikin zuciya da kuma alhamdulillah lokacin da zama shugaba na haɗu da masoyi sosai ɓangaren masoyana ɓangaren makiyana makiyana za su faɗa wa wanda ba sa sona labarin cewa gwamnati ta bani
wasu kuɗi ko kaya an bani amma ban ba su ba. Wata za su taho za a tattaro maƙiyana su zo gidana. Su wulle wani abu sai na fito da shi na ba su ko ba ba. Ta amma ta yadda nake amfani shi ne kan gaya musu cewa a ina aka ce an ba na ba. A su ji su kai sun ce to su koma su je su ci kayan da aka ba. Su su kai. To dai suka dawo suka ce a ta sun ce to yanzu abin da za a yi su haɗu kuma su tafi da 'ya'yayensu tunda masu kunne ne. Su je gunnan su faɗi cewa sun ji labarin gwamnati ta bani abu guda kaza. Amma su ban ba su ba. To za a ba su amsa agon. Idan an bani za su ji. 'Ya'yansu za su gaya musu. Idan ba bani ba za a gaya musu. To sai in gaya musu. To in sun tafi wasu ba sa dawowa. Kaga a can an faɗa musu. Saboda na san dole in an ce an bani ko kuma dole za a kira wani a tambaye ni ina haƙƙin su yake. Kaga a nan dole su wanda suka kan ƙorafi ba ne masu kunne dole za su yi shari'a su ga cewa wannan abu lalle abin da suka bada an bani ya shigo hannun nan kuma wani ba. Saboda duk wanda aka ba shi shugabanci wannan shugabanci ne na karɓa muna karɓa da su na taimakawa 'yan uwanmu. Saboda kasancewa kurame wasu suna ƙanana ba su karatu ba. Ka gane ko? To ana samun matsaloli a wurin zaman su na aure. Ana samun matsaloli a tsakanin su da mahaifansu. Saboda akwai wani sakaci da iyaye suke. Ka haifi bebe, ka haifi mai kunne. Ka haifi bebe, ka haifi mai kunne. Ku iyaye ba ku koyi tarbiyyar yayin ku ba. Ta ya kuwa tarbiyyar da wannan mai kunne? To shi ma bebe irin wannan tarbiyyar ta akwai masa. To amma iyaye ba a kula da tarbiyyar bebe. Sai a rabu da shi. Mai kunne su ake saurara. Bebe an bashi tun yana yaro. Babu kwaba, ba harara. Ya girma, ya riga ya saba. Kamar yadda Hausawa suka ce ice tun yana ɗanye. Ake tankwara shi. Idan yi shi ba zai tankwara ba. To haka ne. Laifin yaye ne. To sai an basu ba karatu ba kai su makaranta ba. Ba su san komai ba ƙwaro wasu ba wanda suka sani. A ba su tafi yawon banza. Idan sun tafi yawo za su haɗu da masu kuɗi. Ba mu yaran arziki ba. Su haɗu da su. Shi bebe zai ce a gidansa ma ba damci ba. Kuma ya fito yawo ya haɗu da mai kunne. Zai ja shi ya ci abin da wanda a gidansu ba shi ba. Zai ja shi ya samu kuɗin wanda a gidansu bai taɓa ba shi ba. To kaga duk wannan abin da mai kunne zai yi sai ya kuma shi ba yi. To irin waɗannan to kuma an zo sun girma a musu aure. Ga wani akwai matsala. To sa'a ita ma matar da ya aura. Ita ma irinsa ce. Kakwa ba za ta yi kenan. Garam kenan. To su ma iyayen su da sai ba. Su ma fa ka rasa shi. Kaga ka koma da baya tun farko da fin iyaye ne. Bebe lokacin sallah yi a can masa je ka alwala. Ka zo a ce je kai sallah. Idan masa a ce kuma sai ce kai sallah. Yau da gobe yana gani da kansa zai tafi ya alwala da kansa zai tafi sallah. Ai Allah shi zuciya yake kallo. Kuma idan da ka sani za a rubuta masa a goya masa da hannu yanzu kam da zama gaya maka bai ba yi da yawa za ku gwasu suna yawo da carbi sai ku riga musu dariya. Istin gifari a safira lila zai suke yi suna yi. Na koya musu suna yi sun sani. Dan gwada mana istighfar da hannu. Na sa maka na ce bismillahir rahmanir rahim. Ka gaya musu ko. Ya zama ta da Hausa akwai magana da Hausa yanzu ma da ku gai za ku ga muna magana da hannu. Ko? To magana da hannu wannan da ka gani ba fa wai duk yare ne bane ba. Ga misali zan baka. Yanzu Sakwatawa babu. Akwai. Fulani babu. Akwai. Bare babu. Akwai. Harshe ba da nasu suke magana ba. Da nasu suke magana. Alhamdulillah. To mu ma haka ne. Bulbe bai. Ba fulata ne da harshen su ke magana. Ba barbare da harshen barbarci ke magana. Mu da Hausa mu muke magana. To wannan magana muke da haka ba hannu dai bane. Ko wani da nake shugaba idan ba na shiga cikin al'umma ba da ne samu suke faɗa ba.
Dole sai kina wato akwai fullancin, akwai bebancin fullanci, akwai bebancin sakwatanci. Kwanan nan Mariya ta shigo daga mai gatari. Ta shigo na Kano. Bafulatana ce. Ina ta beba ni su Fulani ne. Aka ta gidana. Sai ta ce wai ta ce mun wai mata hu washe tana tun mata hoto a waya. Ita kuma hannunta ce take mu. To haka ni ba wasa take ne. Wai hoto haka hoto ke. To kaga ba sa take ba. Ban ka take ba sai ta ce ka waya ta sai na bata. Sai ta yi haka. To kaga sai na kwanci ai hoto take ne. Haka shi. Kaga. Na'am. To yadda kake gwanin mu gaba ɗaya ne saboda kamar yadda aka faɗa. Mu harshen mu na bebe harshe ne wanda bai da usuli. Za mu samu lokaci mu tattauna dangane da abin da ya shafi tarbiyyar bebaye da kurame. A ƙarshe wane kira zaki wa al'umman gari, shugabanni da gwamnati dangane da abin da ya shafi kurame da bebaye da masu buƙata ta musamman? Alhamdulillah. Zan yi kira ga sauran al'umma mutane wanda suke ma'amala tare da mu. Kamar yadda ka san yadda na gaya maka a baya cewa ita soyayya Allah shi ke dasa ta a zuciya domin shiga da muke cikin mutane wasu haɗuwa ɗaya kawai zani za ka ga ya nuna yana son yana ƙonin kuma yana son sai ma'amala da mu. A kuma wani kuma muka shiga ake nuna mana kamar tsana da kamar ana kyamun mu. Amma wallahi da irin wannan ba taɓa damuwa. Saboda yana son mutum wanda yake da hankali, wanda ya san abin da yake, ya san kuma komai magadari ne daga Allah. Yanzu kamar yadda nake kamar da baka labari kamar yadda rayuwa ta kasance. Idan a ba aka ba labar cewa aka ba san zama kurma ba dan da ke ta ba. Amma cikin ikon Allah. Gashi farko na mai kunne, ƙarshe na kurma. To idan shi ma mutum wannan wanda ke yiwa masa daga idan ya tunani ya san kadar Allah ba zai nuna mana kyama da kamar tsana ba. Saboda shi idan ya tunani a ƙarshen rayuwarsa abin su fara kansa bai sani ba. To shi sa da irin wani abu ne ba na damuwa. Ko kurame sun nemi za su yi fada da su ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Mun gode wa Allah kurame ne amma ba mu haukata ba ne. Allah bai ba mu kunne ba amma Allah ya ba mu ƙwaƙwalwa. Kuma idan muka je guwa ana taro idan ba kira muka ga mu boye kuma ba za ka ce kurame ne mu ba. Kamar yadda kake ziga ka gani yanzu mu na koyi wannan muna magana kin fi da baki ina magana da kai in kace da kuma ba sa ce kariya kake gaskiya ne. Alhamdulillah da kage ya musu ƙwaƙwalwa Allah ya ba mu, Allah ya ba mu fasaha daban-daban Allah ya ba mu. Akwai kurame wanda suke gyaran waya. Akwai kurame kafintoci wanda suke haɗa kayan daki. Akwai kurame masu walda. Akwai kurame masu gyaran famfo. To ka gani fasaha daban-daban Allah ya ba mu. Mata mu akwai wanda suke haɗa takalma da jaka. Akwai wanda suke saka kayan sanyi. Kawuwar kusa cewa abu ne wanda za a ce za a kama hannunka a rike ka a koya ma ba. Allah za ka yi da ido ka gani ko ba. Ana fasaha ce in gode wa Allah. Ko da Allah bai ba mu kunne ba ya ba mu fahimta ya ba mu kwalwa. Sana'o'i daban-daban manya wanda ba kama hannun mu ake arke mu a koya mana ba. Gani muke muku ba. Mun gode wa Allah kar ku damu saboda kar ku guduma da su. Wani haushi abin da ke ɓata mu ya a gaskiya a rayuwa ta ba na san daga an wulaƙa da masu buƙata ta musamman. Tun ina ne ji ni ba mi san wulaƙanci ba ce ba na yi kuma ba na san ba na jurewa akan wani zami da ba da kayin su inda za ka wulaƙanta to ba za ku ka zauna masai ka zauna masai gida ba na baka ba ni to kakkani ba za ka ta matsa ni ba da wani to haka ne ba ta to sun zama shugaba ko a ina din za buƙata masu buƙata ta musamman to yanzu zan sai da rayuwa ta kowace wace. To haka wa'annan mutane ina kira da su ji tsoron Allah kuma sai tunanin ƙarshen rayuwa su me zai fara kasu su sani ba. Alhamdulillah. Kira gwamnatin jihar Kano. Alhamdulillah. Ina kira gwamnatin jihar Kano da a taimaka a yi mana gata. A kan me nace a yi mana gata
kamar misali zan baka gwamnatin jihar Kano ya dace da kawo mana hukuma ta masu bukata ta musamman a jihar Kano. Musamman zan baka akan kasafi da ake a nan Kano babu shi, kasafin ba ma ciki. A baya a zamanin waccan gwamnati bai ci a baya, ban manta ba a lokacin ina shugaban mata masu bukata ta musamman ta jihar Kano. An taɓa cewa an yi kasafin kuɗi da mu a nan jihar Kano. Idan muka ce mu muna so mu san wanda kasafi da aka yi yana yi, me aka ba mu? Idan muka matsa shugabanni mu haɗu mu je, sai aka ce wai mu je ofishin kwamishiniyar mata, ofishin mai bada muka je, muka sa abu mu haɗu da ita, muka ce muna so mu san kasafi da aka ce yayi menene na, sai ta ce wai an yi. Sai muka ce to me aka yi, sai ta ce wai an sa mana miliyan 50 sau uku. Miliyan 50 sau uku. Miliyan 50 wanda shi ka da wani miliyan 50 wani. Sai muka ce to suna gida. Sai aka ce wai wai masu yayyan fitsari wa amfani da kuɗin. Sai muka ce sai ta ce wa ai kalmar da aka faɗa kalmar kuɗi ne wannan na masu bukata ta musamman. Wa asuwa masu yayyo suna cin wannan masu bukata ta musamman. To a nan muka buɗe wuta mu ba mu yadda ba. Mu bai da kuɗin mu na mata masu bukata, mu ne masu bukata ta musamman ba. To shi ne sai aka ce me. Mu kuma ba haƙura ba. Kullum surutu muke yi. Tab da za a waccan gwamnatin za shekara 4. Sai aka yi wayo sai aka tara a gidan gwamnati. Sai aka ba mu fom. Guda 1,600 da aka ba da 70 ne aka ba mu. Aka ciki tsakanin masu bukata ta musamman. Sai aka tara mu sai aka ba mu talafin 20,000. To ni tun lissafi da na yi ma wannan kuɗi aka ba mu ina jin miliyan 33,400 ne abin da aka shi mana. To ka gani miliyan 50 da aka ce an samu na. Ai wannan kuɗin ba su kai haka ba. Ko fa wannan kuɗin da aka cike ba ku kowa ne samu tallafin ba saboda akwai ciwa-ciwa a cikin lamarin. Wani ya samu wani bai samu. Ka gani? To tun daga wani lokacin ka ga bakar samu wani abu. To amma yanzu idan wannan gwamnatin ta yanzu ta tausaya mana gwamna. Ije ne Abba Kabir ya taimaka Mariya marigata aka kafa mana hukuma ta masu bukata ta musamman a jihar Kano. To kaga da an wani wannan lalle za mu riga sanin an yi kasafi da ba za mu san inda kuɗin suka shiga. Masu kallo da sauraro kuna jin batutuwa na abin mamaki da suke fitowa daga bakin wannan baiwar Allah wadda sun san abin da ke faruwa, sun san duk abin da ake yi a harkar shugabanci, har kasafin kuɗi da ake a ƙasa suna sani, kuma har wani abu da ya kama da ƙumbiya da aka yi musu a wani lokaci sun sani kuma sun bibiya. Har ɗan zuwa da aka yi aka lasa musu zuma a baki sun lissafa sun san nawa aka kashe. Ya kamata shugabanni mai amfani da wannan dama ku ji wa'azin nan da ta yi na cewa a ji tsoron Allah kuma mu sani Allah zai tambaye mu baki ɗaya. Mu kuma a nan muhasa abin da za mu muku alƙawari shine mu za mu ba ku dama kamar yadda kika zo muka tattauna da ke, to duk lokacin da kuke da abin da kuke so ku tattauna, wannan gida na al'umma ce, na al'umma ne don al'umma. So da haka za ku zo ku tattauna mu bincika abin da ya kamata mu bincika. Muna godiya sosai Hajiya Mariya da aka samu shigowa cikin shirin. Masu kallo da sauraron mu iya abin da za mu iya ɗauka kenan a cikin wannan tattaunawa ta musamman a cikin shiri na musamman da nake gabatarwa a wannan gidan talabijin da rediyo na Muhasa da ke da shirye-shirye akan mita 92.3 a zangon FM, a talabijin akan lamba 170 ta Decoder Star Time. A kasance da mu a wani karo na gaba.